na yi alkawarin so da ni da ke zai shige gare ya so babu ke. Duniyar taimun daɗi a kanki ne, in ku ina farin ciki silarki ne. Na taro ɗan ƙoƙona gare ki ne, mabaraci sun ka kira ni a kanki ne. Kin sani ni ba ne a soyayya, to ki mini jagora na san hanya. Kyakkyawar ya ce ke mai tarbiyya, kuma ga ki da ajin islamiyya. Ko da yaushe tunani na karkace, kin sani babu waso kar ya haukace. Tunda mai tsara shi ne ke hawan ice, kar ki damu da masu cece kuce. Duk da dai an ce mai so baya zuciya, gaskiyar zance kan ki ba na karya. Za na furta ina san ki ko za na sha wuya, kalmar bakin kike furtan masoyiya. Ali Soap Production.